Assalamu alaikum masu sauraro. Tun a sama ya fara aman jini, wani irin gudan jini ne ya fara furzowa waje daga cikin bakinsa, ya faɗo ƙasa tim da fuska ya baje sosai a sume ko kyakkyawan motsi bai yi ba. Gaba ɗaya mutanen da ke filin yakin sun ɗauka cewa jarumi Aisar ya mutu, ko daga nan abin da ya faru sai Gimbiya Lusera ta kwala ihu, kuma ta ruga zuwa inda jarumi Aisar ke kwance kamar gawa. Ko da Boka Bazaga ya dube ta, sai ya nuna ta da yatsa, kawai sai aka ga tana cikin gudun ta kame kamar gunki, bata sake ko da motsawa ba. Ko daga nan abin da ya faru ga jarumi Aisar da Gimbiya Lusera, sai shi ma jarumi Haiman ya buɗi baki da nufin ya nemi taimakon Allah bisa sharrin Boka Bazaga. Cikin wani baƙin zafin nama shi ma Boka Bazaga ya nuna shi da ɗan yatsansa, take anan shi ma ya bingire ƙasa sumamme. Ya rage saura sarki Kushbulmanaf, sarki Imsan da bawa Dufur a tsaye, jikinsu na karkarwa kamar a ce ƙyat so fita da gudu. Ko da Boka Bazaga ya dubi su sarki Kushbulmanaf, ya ga sun firgita da al'amarinsa, sai ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta, sannan ya dubi bawa Dufur ya ce, yanzu kai kaɗai ne ka rage daga cikin waɗanda suka karɓi addinin jarumi Aisar tsaye a gabana, kuma a rayu cikin ƙoshin lafiya. Zan baka zaɓi guda biyu, ko dai ka furta da bakinka cewar ka fita daga cikin addinin jarumi Aisar, ko kuma na kashe ka yanzu take da hannuna mai albarka. Ko da ji wannan batu sai bawa Dufur ya zube ƙasa bisa goyonsa yana kirmace, na tuba na bi ka mai girma Bazaga, ka yi mini rai kada ka kashe ni, duk abin da ka umarce ni dai zan yi. Ko da ji wannan batu sai Boka Bazaga ya sake kyalkyalewa da dariya, sannan ya tako kafafunsa ya so gaban sarki Kushbulmanaf da sarki Imsan ya fara zagaya su, kuma ya ɗaura fuskarsa ta mau tamkar an aiko masa da sakon mutuwa, sannan ya ce, amma dai ku biyun nan kun bani mamaki kuma kun bani kunya. Yanzu a ce da wayonku da hankalinku, amma yaro ƙarami ya zo ya yaudare ku, ku daka ta tasa ku rako shi zuwa wannan tafiya mai haɗari saboda mace kawai. Duk da cewa ba ku yarda kun karɓi addinin ba, amma kun yi babban laifi a gare ni, saboda haka kuma sai kun fuskanci hukunci na ɗan lokaci. Ko da jin haka sai sarki Kushbulmanaf da sarki Imsan suka zube ƙasa bisa goyonsu, suka kama tuba suna neman gafar. Boka Bazaga ya yi ɗan guntun murmushi ce, to shikenan, na fasa gana muku azaba, amma sai kun ɗanɗana zaman kurkuku na ɗan lokaci. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Boka Bazaga ya dubi waɗansu daga cikin dakarun mayaƙansa, take dakarun suka rugo suka kasu gida biyu. Kaso na farko sai suka ɗauke jarumi Aisar, Haiman da Gimbiya Lusera, suka jefa su cikin wani ƙaton keji wanda aka yi shi da wani irin ice mai nauyi da ƙwarin tsiya, suka kulle su. Kaso na biyu kuma suka kama su sarki Kushbulmanaf, suka samu sarƙoƙi a ƙafafunsu da hannayensu, aka tasa ƙeyarsu a ƙas. Gaba ɗaya rundunar ta nufi hanyar da za ta kai su fadar Boka Bazaga. Ana cikin wannan tafiya ne shugaban dakarun nasa Goga da Ziyan ya dubi Boka Bazaga cikin rusunawa ya ce, ya shugabana, yanzu menene amfanin tahowa da su jarumi Aisar a raye? Ai kamata yi mu kashe su a nan, tun daga dama ta samu. Ka ne fa da kanka kake gaya mana haɗarin jarumi Aisar da yadda zai iya shafe mu a doron ƙasa gaba ɗaya ya kawar da tsafi. Sada Boka Bazaga ya ji wannan batu sai ya ajiye zuciya cikin alamun takaici, har wata 'yar ƙaramar ƙwalla ta taru a cikin idanunsa, sannan ya dubi Goga da Ziyan ya ce, ya kai da Ziyan, hakika abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma ni ma kam na so na kashe jarumi Aisar tare da duk magoya bayansa nan take a filin wannan yaƙi. To amma hakan ba zai yiwu ba. Shin ka taɓa tunanin dalilin da ya sa na ɗauki tsawon lokaci ina shirya wannan sihiri da zahirat domin na cika babban burina na mallakar komai da kowa da ke cikin wannan duniya? Goga da Ziyan ya gyaɗa kai ce, ban sani ba ya shugabana. Boka Bazaga ya girgiza kai ce, ba komai ne ya sa hakan ba, face na gano cewar tsafin ba zai kammalu ba, face na samo jinin da ya kasance iri ɗaya da na zahirat tare da hawayen mai jinin. Duk faɗin duniyan nan babu wanda jininsa ya zama iri ɗaya da na zahirat face ɗan wannan nata na jini, wato jarumi Aisar. Dole sai bayan na kammala wannan sihirin tsafi sannan zan iya kashe jarumi Aisar.
Ko da ji wannan batu sai hankalin Goga da Ziyan ya rugunzuma ainihin ya jinjina al'amarin a cikin zuciyarsa sannan ya ce, ya shugabana, fata na kawai shine ya kasance har abada ba za mu yi nadamar kashe su Jarumi Aisar ba bisa damar da muka samu a yau. Da wannan furci aka yi shiru, babu wanda ya ƙara ci uffan. Haka dai aka ci gaba da tafiya ana ratsawa ta cikin dazuzzuka, kwazazzabai da hanyoyi na sirri waɗanda babu yadda za a yi mutum ya taɓa zaton hanya ce. Sai da aka shafe kwana 7 da rabi ana yin wannan tafiya aka iso fadar Boka Bazzaga. Tun daga nesa su sarki Kushugulmannab suka hango gidan sarautar Boka Bazzaga, sai suka ɗimoce kuma suka zama cikakkun 'yan ƙauye. Ko a tarihin da ke rubuce na masarautarsu da aka yi a baya, ba su taɓa jin ko ganin gidan sarautar da ya ginu ba kuma ya ƙawata kamar wannan gidan sarauta na Boka Bazzaga ba. Hatta katangar gidan sarautar an gina ta ne da zallan tubalin zinari da na lu'ulu'u. Duk inda mutum ya kalla a kan katangar da rufin ɗakuna aljanu ne birjik, aikinsa kawai goge dattin da suka sauka a kan gidan. Komai ƙanƙantar ƙura tana sauka za a goge ta. Abinda zai bai wa mutum sha'awa kuma ya fara birge shi shine hadiman gidan sarautar gaba ɗaya a cakuɗe suke, mutane da aljanu, maza da mata, kuma babu ruwan wani da wani. Kowa harkar gabansa yake. Da isowarsu bakin ƙofar gidan sarautar suka iske gaba ɗayan hadiman cikin gidan sarautar a tsatse sun yi layi sahu-sahu domin tarbar mai girma Boka Bazzaga. Ko da sarki Kushugulmannab ya yi arba da shugaban hadiman gidan, ya ga kowane ne sai ya firgita ainihin fiye da koyaushe, kuma jikinsa ya kama tsuma. Take ji wani irin zazzafan zazzabi ya rufe shi. Ba wani bane shugaban waɗannan hadiman ba face Aljani Gubuzul-Barmas, wato aljanin da ke shiga cikin gunkin Zaratu ana bauta masa a birnin sarki Kushugulmannab. Cikin hanzari Aljani Gubuzul-Barmas ya rugo zuwa gaban Boka Bazzaga har yana tuntuɓe. Ya zube ƙasa ya kwashe gaisuwa gami da yi masa barka da dawa cikin nasara. Al'amarin da ya sake matuƙar girgiza sarki Kushugulmannab kenan kuma ya ba shi haushi. Ya ce a cikin ransa, lallai gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Yanzu duk irin son mulkin Aljani Gubuzul-Barmas da kuma masifar son matansa, amma yaya aka yi yake bauta a ƙarƙashin wani? To shi ma menene dalilin da ya sa shi yin wannan bauta a ƙarƙashin Boka Bazzaga? Kai, ungulu fa ba ta jiwar banza. Dole akwai wani dalilin da shi kaɗai ne zai bai wa mutum amsa. Amsar da sarki Kushugulmannab ya bai wa kansa kenan, kawai sai ya ƙura wa Aljani Gubuzul-Barmas idanu yana mai yi masa murmushin mugunta da kuma dariyar keta a cikin ransa. Shi kansa Aljani Gubuzul-Barmas ya fahimci cewar murmushin mugunta sarki Kushugulmannab ke yi masa, don haka sai zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda fishi. Ya ji ina ma yana da dama a yanzu da ya ragargaje shi yadda ƙasusuwan jikinsa ma ba za su muru ba. Aljani Gubuzul-Barmas ya ɗago kai ya dubi Boka Bazzaga ya ce, muna yi maka barka da dawowa cikin sa'a da nasarar kamo babban abokin gabarmu wato Jarumi Aisar. Lalle wannan rana ta yau rana ce mai ɗauke da ɗumbin tarihi da farin ciki a gare ka da kuma masoyanka gaba ɗaya. Ko da ji wannan batu sai Boka Bazzaga ya bushe da dariyar farin ciki ce, an gaishe ka Gubuzul-Barmas na birnin sarki Kushugulmannab. Yanzu dai gashi na cika maka burinka. Yanzu dai gashi na cika maka alƙawarinka, na zo maka da bawanka Kushugulmannab. Kuma dama kurkukun gidan nan a hannunka yake. Don haka a hannunka suke shi da ɗan uwansa sarki Imsan. Yayin da Aljani Gubuzul-Barmas ya ji wannan batu sai ya sake kamuwa da tsananin farin ciki ce, ya shugabana, wace irin azaba kake son na gana musu? Shin za a yi ta musu azabar da za ta zamo sanadin ajalinsu ne farar ɗaya, ko ko kana son a ɗauki tsawon sa'o'i ko kwanaki ana yi musu? Boka Bazzaga ya sake bushewa da dariya sannan ya ce, Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.